Ciwon haƙori dai ya kasu kashi-kashi. Akwai ciwon haƙorin da yake samuwa sanadiyar kogon da haƙori ya yi, akwai kuma haƙori wanda yake ciwo ta sanadiyar rawa da yake yi haka kawai. Akwai kuma ciwon haƙorin da kumbura ƙasan haƙorin yake yi, akwai kuma haƙorin da kakkarewa kawai yake yi. To koma dai wani irin ciwon haƙori ne? Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Barka da zuwa wannan tasha ta mai albarka mai suna Remedies Hausa TV. A wannan bidiyon mun zo muku da bayanin yadda za ku haɗa maganin kowane irin ciwon haƙori tun daga kan kogo, rawa, karyewa da kuma kumbura. Muna muku albishir da cewa duk wanda ya biyo mu tun daga farkon bidiyon nan har ƙarshen sa ya kalle shi ya kuma fahimta, to insha Allahu zai fahimci yadda zai haɗa maganin kowane irin ciwon haƙori. Amma kafin mu shiga cikin bidiyon muna roƙon ku da duk wanda ya kasance zuwansa na farko kenan cikin wannan channel namu da ya danna mana alaman subscribe, sannan ya taɓa ƙararrawar sanarwa ya zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon bidiyo kai tsaye YouTube za su sanar da shi ya je ya duba. Sannan muna roƙon ku da ku danna mana alamar like da kuma shiya domin 'yan uwa su amfana. Sannan kuma like kan ƙara mana ƙarfin gwiwa na ɗora muku sabbin ingantattun ayyuka. Mun gode, mu shiga cikin bidiyon. Da farko za mu koya muku yadda za ku haɗa maganin ciwon haƙori wanda ake amfani da shi wajen kurkura. Kamar yadda kuka sani maganin ciwon haƙori kala-kala ne, to na farko da za mu koya muku shine na kurkura. Shi wannan na kurkuran abubuwan da muke buƙata wajen haɗa shi shine muna buƙatar ganyen rogo da kuma jar kanwa, sai ruwa kamar misalin kofi ɗaya. Idan ka tashi yadda za ka haɗa wannan magani shine za ka ɗauki ganyen rogon nan ka saka shi a cikin tukunya, sannan ka samu jar kanwa daidai misali ka jefa a ciki, sai ka ɗebi ruwan nan kaman kofi ɗaya sai ka zuba a kai, sannan sai ka tafasa. Idan ka tafasa shi ya tafasa sosai sai ka sauke shi, ka tace shi, ka bar shi ya huce. Sai ana kurkura baki da shi sau 3 da safe, sau 3 da yamma na tsawon kwana 3. Idan kuma bayan yana ma ciwon akwai rami wato kogo kenan, za ka yi amfani da man kanamfari da kuma garin kanamfari. Sai ka kwaɓa garin kanamfarin da man kanamfari, sai kana liƙewa cikin kogon duk sanda za ka kwanta bacci. Idan kuma yana rawa ne, to za ka yi amfani da man kanamfari, ka samu cotton bud, sai kana dandalan man kanamfarin kana shafa ma haƙorin duk sanda za ka kwanta kai bacci. Wannan maganin kuma gaba ɗayansa mafi ƙaranci shine kai kwana 3 kana yi, kar daga ka fara ka bari. Allah ya sa a dace, amin. Daga ƙarshe muna ƙara tunatar da ku cewa kada ku manta ku danna mana alamar subscribe, sannan ku taɓa ƙararrawar sanarwa ku zaɓi all. Ta hanyar haka ne duk sanda muka ɗora sabon aiki kai tsaye YouTube za su sanar da ku ku je ku duba. Mun gode, sai kuma mun haɗu a bidiyo na gaba.